ki bani masauki. Zahiri so ya kawo ni, ke sarauniya ne kuma sarki. Gani ga kyaso min dace a zuciyar ki bani masauki. Ko wadda baki na shaidawar dole ne in ɗauki mataki. Me raba ni da ke hobina zai hana ni da jin daɗi na. Na sani zai hana ni jin daɗi na. So idan ya kai so tabbas tambayar sa akwai amsoshi. Da ni da ke kamar mu guda ce, kin zama min bugun numfashi. Na yarda da ke yan mata to karki min kara da kiyashi. 1+1 amsar wance da ni da ke ɗaya ne nazari na. In Allah sama ɗaya ne nazari na. Yadda nake ji a cikina na sani ƙaunar ki da daɗi. Kowane tayin in mutuna ki sai in ji ni ina ta zumuɗi. Murmushinki yana burge ni idan na ganki na jin daɗi. Just one message ke mini baby zai rike ni dare har rana. Lallai zai rike ni dare har rana. Dubun godiya zan yi gare ki, ke kika sa ni zamo mai kwari. Sanki ya cika na kai geji, ke kika sa ni nake yin kure. Har wasu na cewa na zauce akan kiwai na ɗauko gwari. Duk wanda ba sa so in faɗa musu sunanki ya koma sunana. Sunanki ya koma